wanda an ka kama, ku saurara da kyau ku sha, wanda an ka kama wagga doka ran da an ka sa mata hannu, wanda an ka kama cikin munahuci na whatsapp, cikin munahuci na keta, cikin munahuci na zunɗe, cikin munahuci na yanda za a yi ƙasar ga taɓarki na raba kanun mutane, ko da wasa ne an kama mutum ya ce wasa, babu zancen kadara ciki, in kunne ya ji jiki ya tsira. An ɗauki miyagun matakai daga shekara 5 zuwa shekara 10. mutane ka su yi tsammanin wasa ne, bayan an kai wasa daga yanzu babu zancen wasa. Musulunci akwai hukunci har da kisa ga musulunci. Yau Amerika ta haikuwa zancen zuwa da yolom, cikin shahohin Amerika akwai inda ya mutu ya laihi halbe shi ake yi. China laihi har yau China akwai pen capital, halbewa ake yi. India halbewa ake yi. Saudiya halbewa ake yi. Turki halbewa ake yi. To yanzu wagga ta da ake cikinta, cikin halin da kasar ga take ciki, duk wani munafiki, duk wani wanda nuna bai son kasar ga, za a take shi ne a huce, ba sani ba sabo. Doka ba zancen lalashi ba ne, ko ka so kasar ka girma da arziki, ko ka so kasar ka ciya ko ka ima bakinka. Ba za a taɓa yarda ba ana zama da mutane suna wace, suna raba al'umma, suna wace harkar ƙasar ga, ba za a taɓa yarda da wannan ba. An ɗan raga baya, amma daga yanzu ko ka so ƙasar ka ne, sai swat kana tare da ƙasar ka, ko ka zama ƙin ƙasar ka. Hukunci ne an tsara duka mutane za su ji shi, an tsara duka. Kenan zancen ƙasar. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce, ranar samdi 15 ga wata na ainihin wato 7 na musulunci, Rajab, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 3 ga wata na 1 janvier miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan da muka kalla tare da ku shine ake ce ma mai martaba sarkin Junju, ɗaya daga cikin mambobin biro na majalisa ta CCR, Conseil Consultatif de Refondation. Mai martaba, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara lafiya da hazaƙa. Za mu yi amfani da wannan dama domin mu tunatar da 'yan uwa musulmi dangane da abin da mai martaba sarkin Junju ya kuskuto ma al'umma. Kasa akwai mutanen da suka yi ta cewa wai zaman majalisa an zo an kasa magunguna, wai bakin abin da an ka zo an kawo magana wai shine wai samdi diman shi. Allah, mutane su ji tsoron Allah. Yanzu kai ka zo ka tambaya, an haɗa ma bakin bayanin da an kai kenan. Shin ka kalli tele? Shin ka saurari rediyo? Bayanunnuka na masu ɗimbi yawa, tsawon kwana 15, har da ƙarin kwana 1 na session ta ini guda. Duka sai a tsaya bisa ga zancen samdi diman shi. Yanzu wannan adalci na? Ka bi umarnin Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ka bi umarnin Allah, kakkai tsaye akan abin da baka da ilimi a kansa. Dokoki na masu yawa aka tsara, kuma za a kai su ga mai girman shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani, kuma insha Allah za a sa musu hannu. Daga cikin dokokin shine akwai wannan ita ce doka wadda ake tunatar da ku cewa mutane su kiyaye su zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Kakka kasance wanda za ka fitowa kana nuna ƙiyayyarka ga ƙasar Nijar, ko sabotage, ko ɓacin wasu daga cikin hukumomin gwamnati, ko wasu abubuwan da ba su kamata ba dai, ko mutanen da ke hawa rezo su haɗu wadda suka so, ko ka taho kana sabotage a yi wani abu ka zaka da nuhin ka kishin ƙasa na kai, amma ba kishin ƙasa, kana da wata manufarka daban. Da dukkan irin shigantakokin da mutane suka yi ma wannan tahiya, wadda wasu na ganin an gaza ɗokan mataki, to ai ba matakin na abba ya ɗoka ba, doka ce abba aza ba. Yanzu ne dama Nijar kara zube na take.
babu dokoki in kai yi kaza kaza za a yi ma, in kai yi kaza kaza za a yi maka. To yanzu su ne dokokin ake nan ana tsarawa kuma za a sa musu hannu. Da haka mutum ya iya bakinsa. Mutum ya iya bakinsa, wallahi nan da gaba duk wanda zai faɗi magana to ya faɗi alheri, in ba haka ba ko wallahi za shiga kansa a gidan yari. Wannan haka na umarni ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da inin alkiyama ya faɗi alkhairi aw liyaskut, ko yayi kamma bakinsa. Da haka in zaka faɗin alkhairi kamar yadda kaji sarkin jinji ya ce to ka faɗi alheri. Sharri in zaka faɗi shi to ka ɓoye abinka, kakka faɗi. Da wallahi in ka faɗi nan da gaba ka shigo ka yi magungunan banza akan wagga tahiya, ko ka to kana ɓaci shugabanni, ko ka to kana ɓaci wasu daga cikin jagororin gwamnati, ko kana sabotage ga ƙasar Nijar, ko kana wasu abubuwan da zaka kaskantar da ƙasar Nijar, wallahi wallahi wannan doka ya aka sa mata hannu kuma za a dame ka, za a kai ka a ruhe ka, baka da mai ceton ka sai Allah. Da haka mutane suke yi kansu. Mutane suke yi kansu. Addinin musulunci ma bai bar mu ba kara zube mu zamna mu ta faɗi wanda muka so. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan, ko ya shirun shi. Duk wanda yayi imani da Allah, in ji annabi, in dai musulmi kake na kwarai, to in zaka furucin magana to ka faɗi alkhairi ko ka kama bakinka. Haka musulunci ya ce. Amma ka zo da manuwarka, ka zo ka kafa kamera kana zagin ƙasar Nijar, kana cutar da ƙasar Nijar, kana cutar da shugabannin ƙasar Nijar, baka san irin wahalar da bayan Allah suke yi domin su ga sun kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba a ƙasar Nijar. Lokaci guda sai ka shiga cikin yanar gizo ka nuna duk abubuwan da aka yi ba daidai na ba. Kai ga wadda aka iya yi, ga wadda aka yi. Kai da yau an baka riƙon karce, kawai riƙon karce sai an ga kasawarka. Riƙon karce dai an ka baka ba Nijar ba, to sai an ga kasawarka. Da wani ko gida ne ya gaza jiran shi, gidan shi ma wani ya gaza jiran shi da kyau, balle karci. Yaya za a baka jagorancin ƙasa gaba ɗaya, sa'annan a komo a ci duka kowa sai ya ga wadda shi kasu. Gidanka kanka cikin matanka ma akwai masu tugumanka. Wagga ta ce kayi daidai, wagga ta ce ba kai daidai ba, kuma alhali kai a iya rayuwarka tsayena kake tsayin da kana yin daidai. Da haka mutane suke yi kansu. Wannan hukunci ya yi daidai, kuma muna nan muna jira a sa masa hannu. Duk wanda zai hito shi faɗi magunguna na sabotage, ka kafa kyamara ka yi lalakun magunguna, ko kana nuna mu mutane kaza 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 kaza, hukunci zai hau a kanka. Wannan shi na daidai. In ba haka ba to ka kama bakinka, ka faɗi alheri ko ka kama bakinka. Ƙabilanci da bambancin ƙabila da ƙabilanci da ƙasƙantar da wata ƙabila da tozartar da wata ƙabila da jawo lalakun magunguna da wata ƙabila, babu wani zancen a raga maka. Mu Nijar zaman lahiya muke so, duk ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Muna son zaman lahiya da kwanciyar hankali, ba mu buƙatar ƙabilanci a cikin rayuwarmu. Daidai da daidai muke, abinda muke so, mu musulmi ne, muna son zaman lahiya, ƙasar mu ta ci gaba, bayan mu ta yi albarka, ta iske abu mai kyau a wannan rayuwa. Wannan mu shine gurin mu. Da haka duk magunguna irin na ƙabilanci da tunzure-tunzure da wasu abubuwa duka za a ɗauki matakai. Saboda ni, saboda al'umma ta zamna lahiya. Al'umma ba ta yi sai akwai doka. In ta yi laihi a buge ta da doka. In ba haka ba ka kama bakinka, bakin shi kenan, babu wanda ya saka dole sai kai magana. Da haka in ka san ba alkhairi za ka yi to ka kama bakinka. Haka umarni ne na addini, kuma matsayinka musulmi. In dai ba alheri za ka yi ba to kama bakinka shikenan. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani. Allah ka karfafe sa, Allah ka kare shi da kariyarka, Allah ka tsare sa da tsarewarka da dukkan waɗanda suke kama masa a cikin wannan tahiya ta majalisar ceton ƙasa CNSP. Allah ka taimaki ainihin shugabanninmu, Allah ka taimaki sojojinmu, Allah ka ci gaba da ba su nasara. Waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu, Allah ka sa aljanna firdausi ta kasance makoma a gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, baya gare mu, dama gare mu, hagu gare mu, sama gare mu, ƙasa gare mu. Allah ka kare mu daga sharrin makiya da
mahasada da sharrin masu sharri bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.